Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So yan uwa, a wannan bidiyon namu ne zan nuna mana yadda za mu yi withdraw na hamster da kuma sete wanda ya kamata a ce an yi. So da duk wasu abubuwa da ya kamata mutum ya yi a cikin hamster nashi domin guje ma matsala. So a cikin abubuwan da dai da za mu tattauna da za mu nuna ma mutum wanda ya kamata ya yi a cikin hamster nashi. So na farko dai za mu nuna yadda za ka yi withdraw ɗin hamster naka, domin hamster sun saka deadline zuwa 21 za su kulle withdraw ga wayanda ba su yi ba. So shine abin da za mu fara yi kenan. Abu na biyu kuma za mu zo mu yi bayanin wayannan abubuwan da hamster suka tsara, kamar wayannan point din, kamar irin su profit per hour, mtax, inviting, achievement da duk dai wayannan abubuwan da keys da hamster suka kawo za mu zo mu yi bayanin su. So domin abubuwa ne wanda suke da matukar muhimmanci, so kada ka sake a ce baka yi wayannan abubuwan da zan faɗa ba. So yanzu dai za mu fara yin withdraw ga wayanda ba su withdraw ba domin su fara yi. So da zaran dai ka shigo cikin hamster naka, ka tabbatar da cewa dai kana da account ɗinka na Bybit ko kuma na Binance. So domin su ne abin da suka zaɓa za su yi amfani da shi. So kun ga Binance nan, ga Bybit nan, so sai kuma Telegram wallet. So wayannan exchange kuma baki ne, OKX kuma ba ta aiki a Najeriya. So da zaran ka shigo cikin hamster naka, za ka zo ka taɓa kan wurin airdrop ɗin nan kamar haka, yana kawo ka nan wurin sai ka zaɓi withdrawal. So in ka danna withdrawal, mu za mu yi amfani da Bybit ne. So saboda Bybit ana P2P a cikinta. In kuma kana gani za ka yi amfani da Binance, so sai ka yi amfani da Binance. Ko kuma nan gaba in sun zo sun ce mana za su ba mu kyauta kamar yadda suka yi mana a Docs, so sai mu zo za mu iya canja shi daga baya, za mu bidiyo yadda mutum zai canja. Amma dai yanzu babu wanda ya ce zai bada wani gift a kai. So kawai yanzu mu za mu yi amfani da Bybit ne. So zan danna Bybit ɗina kamar haka. So a nan wurin suna gaya min cewa kana da Bybit account, idan baka da shi sai ka danna a'a, shine let's create one kenan, bari mu buɗe wani. In kana da shi sai ka zo ka danna. So already na riga da na ajiye link ɗin Bybit a cikin channel namu. So da zaran ka shigo cikin channel namu za ka ga ganan link na wanda na turo na Bybit da kuma Binance Exchange. Idan baka da shi, ka shigo cikin channel namu, so za ka samu link din channel ne a cikin description din bidiyon nan. So sai ka zo ka danna ɗaya daga cikin su, ka yi register Bybit sannan ka yi register Binance ma, duka biyun nan da ya kamata a ce kana da su in case. So da zaran ka yi register account naka na Bybit, so za ka zo ka danna yes I have it, kawai sai ka danna yes I have it. So gashi na abinda suna gaya mana zamu yi. A nan in kuka kalli bayanan nan wurin suna gaya mana cewa an fara submission din wallet din ne, an fara deposit din ne tun 13 ga wannan watan kenan, za a kulle kuma 21 ga wannan watan. So confirmation kuma za a yi shi ne 24, claiming kuma za mu fara yin shi ne 26, zai shiga kasuwa. So wannan shine. So a nan suna gaya mana abubuwan da za mu saka, gashi nan Bybit UID shine na farko, na biyu kuma hamster deposit address, na uku kuma shine memo. So yanzu abin da zan koma cikin Bybit na, sai in je in kwafo Bybit UID na. So da zarar na shigo cikin Bybit na, ga nan dan sama nan inda aka dan saka hoton kamar mutum haka, so ta hannun hagu zan taba shi. So yana taba shi za ku ga cewa ga nan wurin wani rubutu aka yi rubutu, sai aka dan yi saka star a kasansa, ga nan inda aka rubuta UID sai wasu nambobi. So kawai dan wannan dan kaman akwati guda biyu nan kansa zaka taba. So kana taba kun ga yana mana ya kwafu. So wannan shine UID. Yanzu mun kwafi UID. So sai na dawo wurin da aka saka UID nan, a nan wurin sai na yi pasting din abin da na kwafo, na saka UID. Sai in sake komawa cikin Bybit na, sai in dawo home page, sai in zo in danna wurin da aka sa access din nan. So sai in zo wurin da aka ce deposit, gashi nan anan, sai in zaɓi crypto deposit, sai na zo wurin search bar,
sai in zo na zo na rubuta HM, kun ga ma gashi nan ya fito HMX, kana sawa za ga gashi nan ya fito. Ka tabbata wa mai wannan logo ne HMSTR shine ya fito. So sai ka danna kansa, so kana danna kansa sai ka zo ka zaɓi tone, ka danna kan tone, so sai ka danna OK. So abinda za ka yi, wannan shine wallet address din mu nan, ga nan dan copy a nan, to sai in danna copy, shi ma na copy shi, sai in koma, sai in zo wurin da aka ce wallet address, sai na pasting ɗinsa. Sai na gaba kuma shine memo ma sai in ƙara komawa. So memo shine wannan na ƙasan nan, shi ga nan wurin copy sa ne, in danna copy, sai in koma shi ma, so sai na yi pasting ɗinsa a nan wurin. So da zarar na yi pasting kawai sai in zo na save and choose din nan, shikenan. So kana yi wannan kawai, you are welcome, ka gama abin da ya kamata ka yi na withdraw. So kun gani sun ce mun riga da mun tura request akan cewa za su sake mana shi a cikin wallet namu kenan, kamar yadda muka yi na docs. So kun gani saura kwana 10. So abin da ya kamata mutum ya yi bayan wannan kuma shine game da issue din da yake profit per hour. So har yanzu suna ta kwanto akan profit per hour ko balance ne. Profit per hour yana cikin abin da za a yi calculating da shi a baka coin, shine number 1 kenan. Shi kuma balance yana da matukar muhimmanci domin da shi ake auna level ɗinka. Shine amfanin balance, shine in ka zo balance naka zaka ga ganan level din balance ɗinka anan. Yanzu wannan account din akwai miliyan 117 a ciki. So bari shiga wurin balance ku ga amfanin sa, wurin level ku ga amfanin sa. Yanzu wannan shine level. Yanzu inda zaka rage balance din account ɗinka ya koma ƙasa da miliyan 100, zaka ga sun dawo da kai master ne, ka dawo level ɗinka na master saboda coin ɗinka bai kai miliyan 100 ba. So yanzu duk wanda kuke gani ana wurin balance ɗinsu bai kai miliyan 100 ba, amma kun ga wasu sun kai profit per hour nasu ma har miliyan 100, sorry har miliyan 10. So ba a so balance ɗinka yayi ƙasa da level ɗinka duk ƙonawan da za ka yi. So wannan account ɗin da kun ga muna grandmaster ne. So wanda yake biliyan 1 shine wanda yake lot kenan, matakin lot. So wannan shine. So kada ka yadda ka kona balance ɗinka ya wuce level ɗinka. Yau duk wani balance ɗinka da ya zo sama za ka yi ta kona shi domin ka ƙara profit per hour naka, domin profit per hour yana cikin abin da za a yi amfani. So domin nan wurin level ɗin nan ba wai da profit per hour suke amfani ba, da wurin balance suke amfani. Profit per hour kuma yana ɗaya daga cikin abin da za a yi amfani da shi a calculating ɗin abin da za a baka. So kamar yadda kuka gani a nan wurin kenan, point shine wannan massive income din ne, shine profit per hour din nan. So wannan shine ka tabbatar da cewa dai profit per hour naka minimum ya zama na kawai ka kai shi, in coin din ka zai ya zama na ka kai shi miliyan 1. So sai abu na gaba kuma da zamu yi bayani shine tax. Wannan taxin suna da matukar muhimmanci, ba kowa ne mai da hankali akan wannan taxin ba. So taxin nan kuma ana samo su ne a wurin end din nan, wurin wannan end din nan anan suke. Tax din ba komai bane illa wa'annan abubuwa 1 2 3 4 5, duk abubuwan da suke a nan wurin su ne wa'annan taxin. Kamar abubuwan da suke nan wurin wurin YouTube din nan kusan kullun suna sako sabi. Sai kuma wannan daily tax din nan ana so kullun ka dinga checking. So sai kuma wa'annan abubuwan ka tabbatar da cewa ka yi su dukan su biyu. So sai kuma wa'annan tax din suna amfani ne da su wurin counting din video. Domin a wurin idan muka shiga wurin achievement za ku ga amfanin wannan taxin. So wannan su ne amfanin taxin nan kenan a nakin su, kullun ka shigo ka zo ka yi su. So ba wani abu bane, in ka shiga na bidiyo nan ma kana danna za su na maka ba a haɗe za su yi verify ɗinka. In ka shiga kawai bayan ma ka kalli bidiyon ba, kawai ka fito an jima ka zo ka danna verify. So shine wannan issue din tax end tax din nan kenan. Abu na gaba kuma shine inviting friends, ba compulsory bane amma an kai yana da kyau. So wannan shine, so inviting ɗinka in ka zo nan a nan wurin za ku ga inviting. Yanzu a wannan account ɗin da kun ga babu inviting ko guda ɗaya a ciki. So ba inviting ko guda ɗaya a cikin wannan account ne. So ba matsala bane in baka yi inviting ba, amma in kai kuma abu mai kyau ne. To sai abu na gaba kuma shine achievement. Wannan achievement ɗin yana da matukar muhimmanci da ya kamata ka tsaya ka kula da shi sosai, saboda za a yi amfani wurin calculating ɗin abin da kake da shi a baka wasu coin da za a baka. Za a yi calculating
da wannan achievement din wurin bada coin. So shi wannan achievement din idan ka fito ka zo nan wurin homepage naka zaka zo ka danna wurin kan buy skit din nan. So kana shiga za ku ga nan achievement an rubuta, sai yanzu in danna all a nan wurin. Ga nan achievement din an jejjera su, duk wayannan abubuwan da kuka gani da su za a yi amfani wurin calculating din abin da za a ba ma mutum. So kun ga anan wurin aka saka upgrade card. Akalla ana so mutum ya sayi katuna ga sunan dai ba lallai ya ji abin da suka sa ba a nan wurin, domin a nan wurin suna nuna maka me za ka je next level ne. So kun ga anan wurin mun sayi katuna guda 50 ne. Katuna guda 50 ne, zai wuya ka gama mutum katuna ya sayi katuna sun kai 200. Yana wuya. So in ka katunan ka tabbatar da cewa ka sayi katuna sun kai 50 a cikin account ɗinka. So yadda za ka sayi wannan katuna sun kai 50 ɗin ko ba wani aiki ba ne. So kawai aikin shine kawai wayannan katuna din da suke nan su ne kawai ake so ka zo ka bi su line by line duka ka saye su 10 level, kowanne ka kai shi level 10 kowanne ka kai shi level 10 ka zo ka sayi na nan PR team din ka zo market ka sayi level 10 kun ga kamar da na ma account nan kowanne da na saye shi level 10 duk da wannan ba babban account bane amma dai mun bi mun saye shi level 10 ka zo legal ma ka saye shi level 10 ka zo nan ma ka saye shi level iyawanka saboda wannan shi yana counting. So nan ma ka zo special inda yafi matukar amfani kenan ka zo ka bi su duka ka siye su nan ma iyawanka ka tabbatar da cewa ka ci profit per hour ɗinka ya kai 1 million. So abu na gaba kuma bayan ka yi wannan ɗin shine za a yi amfani a ce maka yawan katunan da ka saya. So abu na gaba kuma shine upgrade card to level 15. Abin da ake so shine a cikin katunan ka saya kati wanda level ya kai 15 level. Akalla su ne su kai daga 15 level akalla guda 10 ko sama da haka, ya danganci yanayin balance ɗin da kake da shi account ɗinka. Yanzu in ka kula za ku ga cewa ana na kai shi 15 level. So na kai dai akalla ina ga bai wuce guda 15 ba. So kai ma in ka zo guda 10 ne ma na kai su 15 level. So ko guda 10 ka kai is okay. Na gaba kuma shine upgrade card to 25 level. Wannan ba kowa ne zai iya yin sa ba gaskiya, saboda ko ni ma da nayi sa a ainihin account na sai da na kona coin ya fi biliyan 1. So ba kowa ne zai iya wannan upgrade card to 25 level din ba, domin zaka yi barnan coin gaskiya, amma in coin ɗinka ya fi biliyan zaka iya yin sa. Coin ɗin da zaka saya, card ne zaka saya ka kai shi har 25 level nan, zaka zo ka danna wurin legal, ka shiga wurin legal ka zo kan KYC din nan shine zaka iya saya har 25 level, bai wuce ka kona coin biliyan 1 ba. Amma muddin ka kama wani kati zaka kona ya fi biliyan kuma baka samu ka saya 25 level, baka kai level ɗinka 25 level ba. So wannan shine abu na gaba a wurin achievement, domin achievement yana da matukar muhimmanci. So su wayannan achievement din da aka sa ba wai dukan su lalle dole kai bane, a'a ana so ne ka yi su, an fi so ka yi su, in baka yi su kuma ba matsala bane. So wannan shine to 25 level ko dai zamana council ko kuma a wuce shi. Sai level na gaba kuma shine profit per coin din da yawan coin din da ka tara ga sunan. Ana so minimum coin din ka ya zama ka da coin miliyan 1. Sai level na gaba kuma shine ya zama ka da coin da yafi miliyan 10. Level din gaba kuma shine miliyan 200. So a balance din account din nan saboda miliyan 100 ne shi yasa bai zo nan ba. So wanda suke da har biliyan 1 su ne za ku ga ya zo nan, wanda suke da biliyan 15 shi ne za ku ga ya cika nan wurin. So amma gashi nan suna sawa level 200, ba wai suna sawa abin da ake bukata ba, a'a abin da za ka yi moving ka sa shi ne. Yanzu in na kai nan wurin za su saka kuma za ku ga an saka kuma 1.5 billion. Yanzu ɗaya account na da ke na wuce 1.5 billion za ku suna samun wannan ne na sina. So shi yasa anan ma suke sa wannan 1 card nan 25 card. So abu na gaba kuma shine inviting friends, na riga da na yi bayanin wannan ba dole bane, an kai kuma shine abin da ake so. Sai abu na gaba kuma shine unlock skit. Skit din nan sune waɗannan yan gwaigunan da suke kan fuskokin wayanmu nan. Ka tabbatar da cewa ka bude skit din da ya kai guda 5. So yanzu misali wannan da ke na riga da na saye su, akwai wanda free ne a nan wurin suke duka, zaka zo wannan ma free ne, yana ƙara yawan skit. Kalla na suka bude guda 5, zaka zo ka bi ka saye su. Wayannan da ke na riga da na saye su sai masu tsada ne suka rage, su ma ba lalle bane ka saye su duka saboda suna da tsada.
amma ka saya zuwa 5 level zuwa 5 skit wannan ya isa. In zaka iya kai shi 10 kuma na mata shine. So sai abu na gaba kuma shine profit per hour daga 100,000 ne minimum, 500,000, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3 shine maximum, an ƙure shi kenan. Daga miliyan 3 an ƙure, in kana so zaka iya ƙara yawansa. So shine profit per hour. Abu na gaba kuma shine wancan end tax da na gaya muku wanda ake bayarwa da kallon bidiyo. So wani saboda baya kallon bidiyo shi yasa za ku ga bai da wannan abu, amma in kullum kana zuwa ka kalli bidiyo na YouTube din nan ka yi claiming, so zaka ga wannan naka yana karuwa. So kun ga wannan saboda bidiyo 10 kawai aka kalla a ciki shi yasa ya nuna anan. Suna nuna less na bin da zan bude shine in na kalli bidiyo guda 25 shine za a bude min na. So abu na gaba kuma shine yawan mining ɗinka da kai, kwanakin da ka daɗe kana yin mining a cikin Hamster shine kun ga nan kwana 100 ne aka yi ana mining da wannan account ɗin. So kun ga gashi nan shi wannan kan ba wani mai matsala bane. So sai abu kuma wanda suke da matukar muhimmanci sune ina abubuwan special card da kuma cheating is bad. Babban mai matsala shine cheating is bad. Idan aka kama account naka kaga yayi color nan wurin an sa maka cheating is bad, to fa kawai zamu iya ce maka kai fa you are sorry, you are no longer use Hamster. To kawai shine abu da zamu gaya maka. So wannan special card din nan kuma shi wannan card din dai so bamu san ya tsarin card ne yake ba, domin har yanzu bamu ga wanda yayi ci shi ba ko aka bude masa shi ba. Ko kyauta ne ake bayarwa ko kuma a wurin wannan daily reward da suka kawo ne ake iya cin sa in kai kure gaba ɗaya sati 3 nan. So wannan dai su ne abubuwan da suke da matuƙar muhimmanci wanda mutum ya kamata a ce yayi su a cikin Hamster na shi. In dai kai wa'annan abubuwa din so you are safe. Sai abin da na manta ban yi magana ba shine keys, kiyakiye yana ɗaya daga cikin abun da za a yi calculating wurin bada coin, amma shine last. So ko da baka ciki da yawa ba kada ka damu, kada ka yi generating key, iya wanda ka samu ya ishe ka. In zaka iya daily games ka zo kai daily games, ba za ka iya ba yanzu kan ma sun kawo tsarin da idan kana shigowa kullum kana check up za su na baka key kamar yadda suka tsara a nan week 1 kwana 2 3 a sati ɗaya za su baka key guda 6. Sati na biyu kuma za su baka key nan ma ya kai 20. Sati na 3 za su baka key nan ma ya kai guda 50. So wannan shine. So in dai kana yin wannan iyaki da ka tara ya ishe ka, ba ya ka tara key da yawa ba, domin akwai wanda suke generating account na keys su ne ake kulle musu account. Kada kai da kai generating key, iya abin da ka samu ya ishe ka. So wannan shine karshen bayanin mu na Hamster. So kada ku manta ku danna mana like.